haɗa kanmu mu sauke wannan nauyin da muka ɗauko kanmu. Wanne za ya ji daɗi, wanne za ya ji haushi. Abokina kaga wata? Ya wallahi ta shiga gida. Yan mata gole na gode. Wato yan mata abin da yasa kika ga na tarbe ki ko saboda na ga yanayin yan matan garin nan da kuma abubuwan da ke faruwa yanzu cikin duniya. Na ga yan mata sun yawa shine na ce ya kamata in zo in taimaka maki kuma ta bangare na baki da matsala saboda zan sai maki waya kin ga kamar irin da waya haka kamar ta 3,500 duk da kasancewa ne yanzu ban hito da ainihin manyan wayoyi na ba kin ga ainihin waya da nake amfani da irin kamar kuma a gida da ke babba waya ta amma kake da zan sai maki manyan wayoyi kina amfani da su sannan kuma dai ta dai bangaren kuɗi baki da matsala yan mata shine na zo dan bai to ya ke gani